a sai wuta yawa wuta ta sauko garwashi 20 sallah ta zo a sai wuta babba ka kai suya kai da tabara waye a sai wuta nar maganin shagalallu a sai wuta yawa rayuwar nan sai da sayan wuta a sai wuta komai da ruwanka dauro kai ya kai ne kuma nan kuma kai da baka rasa buyi ba kana wani a sai wuta wallahi wuta na koma sayarwa kamar yawon wuta kuma ka ji bala'i fa a to sallah ta zo ba za a sai da wuta ba amma kuma fa wannan ma dabara shi na gani yanzu nan abban mu ita ma kan farashin sari kaji bala'i da masifa irin ta dan fulanin nan wai akan farashin sari to mu gani man tana shi sosai gashi tana ci korai ko tana shi ta kama tumba ne katakon tumba kashe kawai daga buhai tukunya yanzu suya ta lafiya lau da gajina tumba ne katakon to mai zan bayar ba da 700 a siyar min dai 500 doyi to Allah na ga ma tumba ne katakon mahogani ne inda ka siya 700 sai kake gana ma ita shi ake siya da kuɗi to in ba za ka siya ba kawai kamfani a kawai ni a siyar min 500 in baka kuɗi ko a farashin menene ba zan siyar ba a ko ni ko daga 500 dai wannan wuta duk da dai yanzu an shiga hadiya ulaya kasar nan wuta ma sai an siya alquran ba za siya sama da 500 sai wuta annar ma kai wuta kake sayarwa wallahi wuta nake sayarwa nawa ne nan ba da 700 wutan da naka ba mai kyau bane ka sai 5 a billahi lazi ban sayar ba wallahi ban sayar ba katakon tumba ne fa ga ake nawa za a bani su an ba za ka siya haka bai ku je ku ci gaba da amfani da gas din a ci gaba da amfani da gas inda ba ka siya 700 ba wallahi a sai wuta sai an jima a ci gaba da amfani da gas a sai wuta